Ni kika mara a cikin makarantar nan? Jabir! Zo mana, zo. Dama kai nake nema. Idan ka koma gida an jima, ka gaya mahaifinka cewar ina neman sa gobe a nan makarantar. Ya zo ya same ni a ofisi. Mahaifina kuma? Mahaifina kwarai da gaske. Rayuwar makaranta waɗansu suna shagali su suna kallon hakan sai wanda idan da tuzali sun ɗau shashanci jama'a na ta ke ya aka jiya ina kewayawa na shiga ajin ku ban ganki ba. A'a malam na zo jiya. Kin zo gida kike zo ga to ƙarya zan miki na kewaya a lokacin kuma lokacin teaching hours ne na shiga class uku ina tuttuba ban ganki ba. A'a malam mu je ka tambayan ajin wallahi jiya na zo. To misali daya a lokacin in ma kin zo wannan yana nuna cewa kina cikin ɗaliban da suke yawo lokacin da ake karatu ke saboda lokacin karatu amma zan da na sami cewar ba jiya ko Allah ba zai gyarewa ni abin da ya kawo makaranta ce kuma za mu tafi. Sunana Man Jibrin mai faci. Na zo ne akan maganar Jabir. Ya ce mun a turo mahaifinsa to gaskiya mahaifin mu ya tsufa sosai. Shi ne ce to bari in zo in wakilce shi na jimi yake faruwa tun da ni ne dama nake aiwatar da al'amuran gida. Allah sa da lafiya. Malam Jibrin, wato abin da yake faruwa shine Jabir na farko da yaro ne mai kokari kuma yana da mai da hankali akan duk wasu al'amura na makaranta sannan kuma ba za ka taɓa jinsa a cikin wata fitina ta ɗalibai ba mutum ne mai kiyaye fitina sannan kuma gaskiya yaron bisa ga tsarinsa yana son karatu matuƙa gaya to amma sai dai matsalar da muke fuskanta da shi shine duk ƙarshen tam idan muka fara batun kuɗin makaranta wallahi muna samun matsala da shi wanda hakan kuma baya mana daɗi sosai a matsayinsa na mai da hankali mai son wannan al'amari wannan shine dalilin da yasa na ce to ya turo min mahaifinsa ya zo mu tattauna akan wannan matsala. Girma principal muna iya bakin kokarin mu akan wannan karatun da daban inda akwai wani abu da ya tsaye mu a rai bai wuce wannan kuɗin makarantar mu da ba kai dai ba ya an ci maka ba ka san yadda al'amarin yake in dan guyewa ne ba ya jin mai amma muna roƙon alfarma ƙara mana haƙuri za mu biya wallahi. Wato ba wai al'amarin haƙurin ba ka san shi sha'anin aiki yana da wahala ka san ita makaranta tafiyar da ita abu ne ba wani mai sauki ba kamar yadda mutane suke hange daga waje musamman private schools wato akwai malamai da wannan kudaden da muke hada da shi muke biya akwai sauran ɗawainiyoyi na makaranta wajen harkokin duba zirga-zirga sauran mutane da suke mana aiki bayan malamai masu koyarwa wanda hakan yasa dole muna da ɗawainiya a wuyanmu na kusan sama da wani lokaci mutane kusan 40 zuwa 50 wanda duk wata mu sai mun biya su albashi to ba da kuma komai muke amfani wajen biyan albashin nan ba wallahi da dai wa'annan yan kudaden da kuke biya su ne da su muke amfani muke sallama su har da samu wani to idan ana samun wannan jinkirin biyan su ma malaman sai ka ji suna ta ƙorafi suna ta maganganu ci ƙasa-ƙasa ka san ba za a zo kai tsaya gaya ma ba amma za ka rinka ji ƙasa-ƙasa wannan ce kaza wannan ce kaza to wannan haka kuma baya mana daɗi shi yasa mu muke takura mu. Nagode mai gina principal nagode ai da na ji ya ci ana kira har na ji tsoro na ɗauka wallahi wani abu suka kasan yaran zamani ba komai nagode Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah bai. Da zamna. Ya dai. Ka shigo kana ta faman abin na yi sallama ya kuzo. Kana abin nan kuma me yake faruwa haka ranka yake. Zamuna.
matsala ce babba. Wato wani al'amari ne ke bani mamaki. Wato dangane da hakokin iyayen yara. Wato abin da yake bani mamaki, ta yaya za a yi mutum ya ɗauko ɗansa gida ya turo shi nan hannunmu a matsayin ya yarda da mu ya ba da akalar tarbiyyarsa a hannunmu, sannan kuma wai daga ƙarshe a ce ba za su taɓa bibiyar wani hali ɗansu yake cikin agunmu. Ba wanda zai zo makarantar nan ya kawo ziyara don ya tambaya wani hali ɗansu yake ciki, ba wanda zai bugo waya ya tambaye mu. Wannan abin shi ne ke ɗaure min kai ke bani mamaki, ya sa na a cikin tunani wallahi, ya sa ni tunani ke bani mamaki. Dan kai daɗi har ka sa na yi wata dariya. Yanzu akan wannan za ka ɗaga hankalinka ka tsindima kanka a cikin wannan hali. Ni wallahi ka ɗaga min hankali. Kar ka manta kana da iyali, kana da 'ya'ya suna buƙatar ka. Duk da kana ƙoƙari, haka sauran staff ana ƙoƙari ganin gyara tarbiyyar yaran nan. To amma kar ka manta su kansu iyayen, ai suna ɗaya daga cikin sila fakta na taɓarɓarewan halayyar tarbiyyar 'ya'yansu. Saboda Allah fa ran kai da. To amma examiner misali kai a ganin ka me za mu yi wanda za mu kawo ƙarshen wannan al'amari ko kuma yadda za mu ci bakin zara? To ni ana wata tunanin da shawara, ina ganin me zai hana mu kira iyayen yaran nan wato PTA, sai mu zauna da su a yi zama a ga me ke faruwa, mu ja hankalinsu wajen ganin cewa 'ya'yansu sun kula da su bayan sun bar makaranta kenan. A nan amana da tarbiyyarsu tana hannunmu, idan suka koma gida sai su rika bibiya. Dan kai daɗe kana ganin fa yadda malaman Qur'ani suke fama suke yawan kawo ƙorafi. Hadda ce za a ba wa yaro, in ya je gida iyayen ba za su bibi yaron shi ya zauna ya yi hadda ba ruwansu, yaro ya ce shine filin ball shine ina shi. Wannan kaga mu kira su mu ce lalle idan an ba yaro hadda to su ma su bibiya. Ni ina ganin idan muka yi haka hakan mu za ta cimma ruwa. Examiner ka zo da shawara kuma insha Allah hakan shi za a yi. Insha Allah. Abin da ya kawo ni dama mun na zo ni kar da juya mun da albasa, akwai maganar jarabawa ta yaran nan. Ina ganin ran da ya kamata a ce an zo an duba akwai abin da ni zana na rubuta wanda nake ganin in kai bibiya an kai akwai wani gyara sai ka abin nan in kai sai ka wannan shi ne abin nan. Ina ganin zan iya bar ma wannan din da kuma haka ka duba. Wannan ai ka bari dai zan dan abin nan idan na duba zan ma magana, ba damuwa zan ma magana, bar ma dan sashi ana saboda kar ma in manta dan bai yi anan ma zan ta aiki ya mai ba. Zamuna malam da sauran malamai a wani dalilin da yasa na tara ku ana matsala ce wadda ta fi mana tuwa ƙwarya. Ni musamman da ta da ma ba su yi wani tulaji wato abin da yake faruwa a kan wayan kullum daga lambar da soyayya tsakanin wani da wance sai kuma faɗace tsakanin wance da wani. Wannan abin yana ba da mamaki. Kamar makarantar nan babu doka, duk da yadda muke tsaurara a kan doka, abin yana ba da mamaki. Ina ce to bari kira ku mu tattauna mu ga yadda za mu bullo wannan al'amari. Ko ya kuka ce? Ni a nawa ganin mai girma principal, ina ganin yaran da muke tunani sa da wannan matsala su ya kamata mu bibiye su mu gani. Ina ganin ta wannan hanya sai ba mu damar mu gano inda matsalolin mu suke. Kaga sai mu ni tackling su ko ba ka bane. Ina ganin kamar abin da na faɗa zai yi ko ya kai ba. Wannan batu naka malam daidai domin gun wannan shawarar taka zai kai mu gaci. Saboda ni ma farkon zuwa na makarantar nan na fuskanci wasu ɗabi'u suna ɗan yin haka amma idan aka yi amfani da shawarar ka ina ganin duk matsalar mun Allah ya yarda za ta zo. Wannan shi ne ina tare da kai gaskiya ne. Suna tare da shawara. Malam ina ganin wannan abin da suka faɗa din yayi ko wannan maganar ta yi sai ki mataki a to shi kenan wanda za ki ina ganin cewa malam tunda sun gama da wannan zai yi da sani kira da haka ina ganin ba wani abin nan
za ku iya tafiya ba. Ni zan koma da yayi. Yawa to shikenan malam. To kaga akwai na bar fayil ina da Allah kar iska ya. Ba matsala ba ka da matsala. Abun nan ni ma zan koma. Kai ma ka kai. Ina masa to da Allah wannan magana da muka yi da Allah da wannan yaran ka kokari ka tabbatar an ba da kuɗin da Allah sai ka Insha Allah. yawa Yan jima. malam kai kuma akwai examina akwai Malam ni ma zan koma. a kai ma tafiya na kai Malam an fita. to shikenan yana kula da yaran sosai sai kuma examina akwai malam Musbahu jiya wani uzuri ne ta so ya tafi sai ya bar mun da Allah sikirkin ya ce da Allah ga sikirkin sai ka amfani da shi makarantar nan malaman makarantar nan to kuma latti Allah inda duk aikin cunkushewa yake ba to ya ra'ayi cunkushewa yake ba ra'ayi ina wahala to ba yadda za a yi dan aiki kenan zan je inda so akwai magana zamun nasu dan dawo sai mi abokina ne rayuwa mu kula ma'aikata alkhairi. Kai, Jabir, me yake faruwa ne? Na kira ka a waya, sannan na tura ma text message. Ban ga reply ba. Baka biyo ni a kiran ba. Kuma na gaba ɗaya ka canja kamar da damuwa a fuskanka. Jabir, what happened to you? Me yake faruwa? Babu, kai ka sanya muna tashi daga makaranta. Ayyuka da suka min yawa. Ya kamata a ce in je in yi karatu ba, amma saboda aiki ina zuwa ce yana aiki ne a cikin kasuwa. Ai ba komai abokina, kai da ka san komai sai a hankali. To ba da amma yawa Jabir ina son magana da kai. Akwai wancan yarinya. Ka kenan? Wannan doguwar yarinya fara. Abokina, kai ba muka zo cikin makaranta da kai muka tsinci abinta. Ba haka bane Jabir. Ka tsaka fashince ni. Ya kamata ka yafe yarinyar nan saboda ta zo ta same ka. Ta ce kai haƙuri dan Allah dan Annabi, ya kamata ka haƙura. Cool in mind to forgive her, my friend. Bari mu je mu yi tunani. Irin wannan ai sai an yi tunani ya fara Allah kana irin wannan. Ni dai wallahi ka haƙura in ba ka ba wallahi ko to yake. Da wuce a wasu Hadiza. Ai dama neman ki nake. Kina bari mu ce na da wani abu. Dama neman ki ne. Wai turo ka? No, ni muka turo kanmu. Dama ina so ki bani lambar wayan ki ne. So zan yi magana ki zuwa gaba. Okay, kawun baka. 081. Idiot. Next time ku ƙara tsaye da ni hanya ka cin ba ku yi. Masa ka bani wuri. Babu da nake kira. Yarinyar nan ina kula. Yarinyar mutane ko ba ga irin ta ba. Ba ka shi ba. Dole makaranta ilimi. Dole ba ku da iya sai nan kan tabbas da ku yana nan da kace sosai haka yake. Kai! Zoma! Malam da Allah ku zuwa ya zafa nan. Kai uwa ka nace ni ba matsayin ni ce ai ba haka yake ni ma dalibi ne a makarantar nan. Aba babba ya kake ma gaskiya.